Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi. Barkanmu da warhaka, barkanmu da dare ahalin cikin wannan gida namu na Pi College of Pi Network Mining. Ina yi wa kowa fatan alkhairi, iyayena, yayuna, abokaina, malamaina, musamman mutanen arziki, mutanen Abuja da muka zauna da su. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. A bisa alkawari da na ɗauka na kan cewa zan kawo muku bidiyo na yadda za ka yi reporting fake account. Duk da dai an samu jinkiri, ɗan adam ajizi ne, a yi mun uzuri. Sai ka gama shedulin abin da kake son yi, sai ka ga kuma lokacin da kake son yin ka zo ka shiga cikin wani tsabgan daban. Don haka a yi mun haƙuri. Daga farko dai abin da mutum zai fara yi, ka fara reporting yadda za ka kai reporting ɗin fake account. Farko za ka fara buɗe Pi ɗinka. Alal misali ga nawa nan. Na buɗe, yana booting. Sai ka jira sai ya buɗe. Yana gama buɗewa zai yi booting. Yana dai booting. Gashi nan. Yana dai buɗewa, a yi haƙuri. Duba da yanayin network ɗinmu na Najeriya. To masha Allah gashi Pi ya buɗe. Bayan ya buɗe farko za ka fara duba. Idan ka duba ta gefen hannunka na dama a sama a cikin application ɗin za ga an sa maka chat. Ƙasa da chat ɗin za ga security cycle ɗinka. Ƙasa da security cycle ɗinka za ka ga referrals ɗinka, mutane da suka yi rajista ƙarƙashinka. Sai ka danna kan mutane da suka yi rajista ƙarƙashin naka. Alal misali ni gashi na danna nawa. Sai ka jira ya buɗe. Gashi nan ya buɗe. Bayan ya buɗe zai nuna maka adadin mutane da suka yi rajista ƙarƙashinka da kuma waɗanda suke mining a yanzu haka. Idan ka duba daga sama ta gefen hannun dama za ga an sa maka report. Sai ka taɓa report ɗin. Kana danna report zai kawo maka mutane da suke mining. Sai ka duba wanne ne fake account daga ciki. Bi ma'ana wanne ne kake amfani da shi a clone ɗinka, clone ɗin kan wayarka kake son ka yi reporting ɗinsa a matsayin fake account. Sai ka duba. Alal misali, bari in ba da misali da wasu a nan nawa. Kaman wannan. Gashi ina so in yi reporting ɗin wannan. Sai ka danna kan shi. Kana dannawa gashi ya kawo ma suna wanda kake so. Report fake account. Do you want to report Abubakar Musa Ibrahim as a fake account? Sai ka ce yes, report. Sai ka danna report. Kana danna report. Shikenan. Ka riga da ka yi reporting. Sai ka ƙara duba wani. Alal misali, ni ina so in yi reporting ɗin mutum 7. Sai in ƙara taɓa wannan. Report again. Sai in ƙara taɓa wani. Report again. Duk wanda ka yi reporting ɗinsa za ga an yi cancelling ɗinsa. Duk wanda ka yi reporting ɗinsa za ga an yi